Hawaye suka wanke min fuskata. Hannu ta sa za ta fizge yarin da yake kunne na. Na riƙe hannun nata tare da yarfar da shi. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbali. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ina cikin cuɗa jikina ya shigo da sauri na sunkuyar da kaina ina ƙoƙarin tsugunnawa. A natse ya ƙaraso kusa da ni na jingina da jikin bango, gabana na faɗuwa. Matsoni ya yi sosai. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 76. Ya karɓi sosan hannuna ya fara cuɗa min jikina. A sanye na ce masa, don Allah ka bari ka fita, kar ka ɓata jikinka. Girgiza min kai yayi ya ce, Gimbiya, ai yau ranar ki ce, ki bari kawai na yi miki hidima. Shiru ne masa ya ci gaba da goga soso a jikina, yana watsa min ruwa. A jera zuciya na sauke na ce masa, to na gode, sai ka bari ne wankan tsarki ko? Ido jawur Yarima Ali ya matsa gefe, jikinsa duk ya ɓaci da kumfarar sabulu. Ya ce, ki maza ki, ina jiranki. Na san halin nacinsa, shi yasa ban yi wata maganar ba. Na fara wankan tsarki kamar yadda addinin musulunci ya tanadar. Babban tawul ya miƙo min na karɓa, a natse na ɗaure jikina. Ya miƙo min hijabi na sa, ya kama hannuna muka fito a tare daga cikin banɗakin. Shiru na ji ɗakin babu alamun motsin kowa. Na kalle shi ya kalle ni, na ce masa, ina mama take? Yana ɗan murmushi ya ce, ta fita da zanin gadonki, ta ce za ta je ta nuna wa mutane, kowa ya shaida cewa ke cikakkiya ce. Kunya ce ta rufe ni sosai. Na ce masa, wallahi ban ji daɗin kiranta da kai ba. Ya ce, my love, ke ce kika yi gardama, shi yasa na kira wuta ta taimaka miki. A jera zuciya na sauke na zauna a bakin gefen gado. Basilin ya ɗauko ya zauna a ƙasan kafet ɗin yana shafa min. Mamaki ne ya lullube ni, wayo shi ne yake shafa min basilin da kansa. Kallonsa nake kawai ina mamakin al'amarin. Ikon Allah kenan, bawayi gagara misali. Miƙewa ya buɗe wardrobe ya ɗauko min doguwar riga ta shadda da kuma ƙananan kaya na sanyawa a ciki. Ya ce da ni, karɓi kisa ko kuma na ƙarasa ladana. Da sauri na karɓa. Juyawa ya nufi wardrobe ɗin, inda shi ma ya fito da kayansa yana canjawa. Damar da na samu kenan na saurin kintsa jikina na zauna a bakin gado. Yana gyara necktie ɗin wuyansa ya ce, to ni zan ɗan shiga asibiti, amma ba zan jima ba, zan fito. Ki kula da kanki, kin ji ko? Kai na ɗaga masa ina kallonsa. Ya ce da ni, waɗancan magungunan da suke kan madubi, ki ɗauka ki sha idan kin yi karin kumallo, za su taimaka miki. Na ce masa, to na gode. Kai ba za ka tsaya ka karya ba? Agogon hannunsa ya duba ya ce, babu lokaci Sumayya, akwai marasa lafiya da yawa da na yi musu alkawarin zan duba su yau. Na san a yanzu haka idan na je zan same su suna zaune suna zaman jirana. To don haka karki damu, idan na je ofis zan sami kofi kawai na sha. Na ce masa, to ko a kawo maka abinci? Girgiza kansa ya ce, na ce miki zan dawo da wuri, oke? Binsa na yi da kallo, ya juya ya kama hanyar tafiya tare da faɗin sai na dawo. Jikina a sanye na ce, to a dawo lafiya, Allah ya ba da sa'a. Da sauri ya buɗe ƙofa ya fita. Na jima a ɗakin a zaune kafin na fito falo. Ina fitowa na same su a zaune. Ganin fitowa ta yasa duk suka miƙe tsaye, muka yi gaisuwa a hankali. Na sami guri akan kujera na zauna. Mariya ta ce, ranki daɗe, a kawo miki kayan karin kumallo nan? Ina ƙoƙarin magana, jakadiyar mama ta shigo. Hannunta riƙe da wani madaidaicin kwando. Cikin natsuwa na amsa sallamarta. Zama ta yi a ƙasan kujerar, ta ajiye kwandon da yake hannunta a kusa da ita. Ta ce, ranki shi daɗe, barka da safiya. A natse na amsa mata da faɗin, jakadiya, kin tashi lafiya?
Da ɗan murmushi a fuskarta ta ce lafiya lau ranki daɗe. Ta ce dama Fulani ce ta ce na kawo miki wannan. Kwandon da ta shigo da shi ta turo min ya zuwa gabana. Na ce mata to na gode sosai. Miƙewa ta yi da faɗin ranki daɗe ni zan koma. Na ce to jakadiya a sauka lafiya. Ki ce mata na gode sosai Allah ya saka da alkhairi. Jakadiya ta amsa insha Allahu zan isar da saƙonki. Bayan fitarta na umarci Mariya da ta buɗe min kwanukan da ke cikin kwandon. Kwano na farko da Mariya ta buɗe min, farfesu ne a cikin kwanon sai famar turiri yake, ga dukkanin alamu ba a jima da gama farfesun ba. Kwano na biyu gurasa ce manya-manya ta ji kanto sai famar ƙamshi take yi. A take na ji ina sha'awar cinta da farfesun, na ce Mariya kawo min ruwan shayi na ɗan ɗumama cikina. Kafin na yi ƙoƙarin sanya wani abu a bakina, da sauri ta ce to ranke daɗe. Da sauri Mariya ta miƙe ta nufi gurin cin abincin domin ɗauko min ruwan shayi. Ni kuwa na ci gaba da tunanin abubuwan da suka faru a tsakanina da shi. Jiya da daddare duk da bana cikin hayyacina, na ɗan fuskanci wani abu da ya yi a lokacin da yake ƙoƙarin biyan buƙatarsa. Amma ba zan ɗora zargina a kansa ba sai ya sake aikatawa, ta nan zan fahimci abin da yake nufi. Teɗin na sha sosai cikina ya sami warwarewa, na sa ta samun gurasa guda biyu ta samun farfesun a kai. Na ce Mariya ku ɗauka ku je ku ci, ta ce ranke daɗe, mu mun riga mun karya, wannan abincin naki ne na musamman bai kamata mu ci ba. Na ce mata aini na baku ku ɗauka wannan ya ishe ni. Hannu ta sa ta ɗauki kwandon tare da faɗin ranke daɗe, mun gode sosai, muna matuƙar jin daɗin yadda kike mu'amala da mu. Muna matuƙar jin daɗin kasancewarki a matsayin uwar gijiyarmu. Murmushi ne na ce Mariya kenan, ni ma ina alfahari da ku. Ina alfahari da ku ne saboda kuma kuna abin da ya kamata, kuna kulawa da ni yadda ya kamata, kada ku damu da duk abin da zan yi muku. Cike da jin daɗi suka yi mani sallama suka fita. Girgiza kaina na yi ina mamakin al'amarin. Wayo ne ce a cikin wani matsayi mai girma wanda ban taɓa tsammanin zan tsinci kaina a cikinsa ba. Ko da yake Ubangiji Allah babu yanda baya tsara lamarinsa. Bayan na kammala cin abincin da kaina na gyara wurin, na ɗauki wayata ɗaki na shiga na kwanta a kan gado. Lambarsa na kamo na tura masa saƙon karta kwana kamar haka. Yallaɓai ina fatan ka je asibiti lafiya, sannan ina roƙon Allah ya kula da kai kamar yadda kake kulawa da masu buƙata. Ina tura masa saƙon ajiye wayata na yi a kusa da ni, na limshe idanuna ina janyo baccin da ƙyar. Je na yi ana buga ƙofar ɗakin. Da sauri na miƙe zaune ina mamakin irin bugun da ake, anya kuwa. Saukowa na yi da sauri daga kan gadon, ina faɗin waye. Ke ɗiyar bayi, wato har tambaya kike yi waye? Ki buɗe ƙofar mana ki ga ko suwaye. Buɗe ƙofar na ga Hajiya Karima ce da ita da wata mata mai ƙiba. Ga dukkanin alamu ƙanwarta ce domin na ga suna kama da juna. Da muguwar fargaba a tattare da ni na ce Hajiya barkanku da zuwa. Ku zauna mana. Tsaki ta ja ta matsa gefe guda tana watsa min wata harara. Laure ce ta ƙaraso inda nake ta kalle ni sama da ƙasa. Yawun bakinta ta tattaro ta watsa min a fuskata. Ko kafin na yi wani yunkuri ta tsinke min sarƙar gwal ɗin da take rataye a wuyana. Hannu na sa na dafe ƙirjina ina mamakin abin da ta aikata min. Ta sanya ƙarfi ta daki ƙirjina da ƙarfin tsiya. Na yi taga-taga can gefe kamar zan faɗi. Da sauri na sanya hannu na riƙe ƙyauren ƙofar ɗakin. Na tsaya ina kallonta. Hajiya Karima ta ce a'a Laure, banda duka. Ki ci mutuncinta kawai na ce, amma kar ki doke ta. Laure ta ce Hajiya, ki kyale ni na yi kulikulin kwabra da yarinyar nan. Jiya da takaicinta na kwana, ban yi wani wadataccen bacci ba. Tunda Lawisa ta kira ni a waya, tana kuka tana shaida min irin cin mutuncin da Ali yake yi mata akan wannan 'yar iskar yarinyar. Gaba ɗaya na ji ina Allah Allah gari ya waye, na zo na same ta na ci ubanta. Kina 'yar bayi sama da ƙasa har kina da wata fawa da za ki iya ƙwace miji ke ga ki gwana. Kin cancaɗa ado da gwal kina zaune lafiya kin dasa wa wata ciwon zuciya. To yau sai kin gaya min waye ubanki. Tana dukan ƙirjina da ƙarfi take wannan maganar. Hajiya Karima ta zo ta ja hannunta suka matsa gefe ta ce Laure kar ki doke ta.
ba ta isa ki haɗa jiki da ita ba, kawai dai ki nuna mata matsayinta. Na ce Hajiya, wai duk me kawo wannan al'amarin mene muku ne? Ko kuma a cikinku akwai wacce nake ko kafin na ƙarasa maganar ta kwaɓe min bakina. Tare da faɗin rufe mini baki fanko kawai buɗaɗɗen gwangwani. Ke har kina da bakin da za ki yi wata magana wadda ta rako mata duniya? Hawaye suka wanke min fuskata. Hannu ta sa za ta fizge ring da yake kunne na. Na riƙe hannun nata tare da yarfar da shi. Fadila, happy birthday Fadila. Cike da mamaki suke kallo na, sun kuyawa ne a ƙasa domin ɗaukan tsinkakkiyar sarƙata da ke ƙasan gurin. Ƙafa ta sa mai ɗauke da takalmi mai tsini wanda yake da matsanancin tsayi ta take hannun nawa. Rantse idanuna ne ina jin wani irin zugi cikin zafin nama na ture ta yi taga-taga za ta faɗi. Kafin ta yi wani yunƙuri, na kwaɗa mata mari. Cike da mamaki suke kallo na a gigice. Gudun abin da ka iya faruwa ya sa ne sauran banki ƙofar ɗakin tare da sanya ki na murza na bar shi a jiki. Kan gado na koma na faɗa na kwanta ina rasgar kuka. Ina jiyar yatsun hannuna da ta martsike mani da takalminta. Ƙarar wayata da ke dab da kaina ya sa ne gaggawar miƙewa zaune. Na lalubo wayar tare da dubawa. Gabana ne wata iriyar muguwar faɗuwa ganin miskol har guda 4. Da sauri na ɗaga wayar tare da daidaita natsuwata. A sanye na kara wayar a kunnena tare da faɗin hello. Yanayin muryarta ya sa shi ya ji wani iri tare da faɗin Sumayya lafiya dai ko? Da sauri na ce masa lafiya lau. Ya ce oke, to me ya hana ki ɗaukar wayata? Na kira wayar har sau 3 baki ɗauka ba. Kin duba ko kuwa kina sane? Ka yi haƙuri, wallahi bana kusa da wayar. Na bar ta ne a ɗaki, yanzu ma na shigo ɗaukan abu ne sai na ga kiranka. A jera zuciya ya sauke ya ce ni fa yanayin muryarki ya sanya jikina mutuwa. Ina fatan dai lafiya lau, Allah dai ya sa ba jikin naki ba ne. Na ce da shi babu abin da yake damuna sai kasala kawai. Ina da fatan ka ga saƙona. Murmushi ya yi wanda har sai da na ji sautinsa a cikin kunnena ya ce da ni na ga text ɗinki. Kuma na yi matuƙar jin daɗi da ganin saƙon naki. Dalili ma kenan yasa da na sami sauƙi na ce bari na kira wayarki domin na ji lafiyarki. Murmushi ne na ce masa na ji daɗi sosai kuma na gode nema. Ina da fatan ka sha shayin kamar yadda ka faɗa. Girgiza kansa ya ce har yanzu ban sami natsuwa ba tukunna. Zan nemi kofi na sha idan na sami sauƙi. Ki yi haƙuri ɗazu na ce miki zan dawo gida da wuri. Ina ganin gaskiya ba zan iya dawowa gida da wuri ba saboda ina da marasa lafiya sosai. Jikina a sanya na ce Allah sarki majina. Gaskiya ba ma kyautawa da muke barinka kana fita aiki da yunwa. Don Allah ka yi haƙuri ka bari a kawo maka abinci. Yar dariyar jin daɗi ya ce Malob, ba na son wahalar da ke shi yasa na ce ki sha magani ki kwanta ki huta. Kar ki damu zan kira mama a waya. Insha Allahu za ta sa a kawo min abinci. A jera zuciya na sauke na ce har na ji daɗi a raina wallahi. Sam ba na so ka riƙa zama da yunwa. Ba na buƙatar zaman da kake yi da yunwa domin sam ba shi da amfani. Murmushi ya ce na ga sai wani lallaɓa ni kike yi. Me zan samu ne idan na dawo? Yar dariya ne na ce masa zan baka duk abin da kake so. Cikin wani irin yanayi wata kalar murya ya ce kin yi alkawari za ki bani duk abin da nake so daga gurinki idan na dawo? Na ce masa na yi alkawari. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce to na gode sai na dawo. Ina ƙoƙarin magana ya kashe wayar. Ajiyar zuciya na sauke na ji sanyi a cikin zuciyata. Wayata da shi ta sa na sami sassaucin damuwar da take damuna. Hakika wayata da shi ta sa na sami sassaucin baƙin cikin da nake ciki. Ba zan damu da duk wani cin fuska da wulaƙancin da zan fuskanta ba. Tunda dai mijina yana suna kuma iyayensa suna suna, ba ni da wata sauran matsala da duk wani cin fuska da wani zai yi mini. Iyayen mijina suna ƙaunata to komai zai zama mai sauƙi ne. Kuma ba na jin zan faɗa masa abin da ya faru yanzu. Zan bari sai idan sun ƙara sai na sami mama na shaida mata. Na san cewa tabbas za ta yi wa tufkar hanci. To Yarima Ali bai dawo gida ba sai kimanin bayan sallar isha'i. Kai tsaye yana shigowa ɓangaren Gimbiya Lawisa ya nufa domin rabansa da ya taka ɓangaren ta tun jiya. Tana zaune ta yi kwalliya ta ci ado kuma ta yi matsanancin kyau.
tana hakimce akan kujera. Amma kallo ɗaya za ka yi mata kasancewa tana cikin fargaba da tashin hankali. Abin da Lauratu ƙanwar mahaifiyarta ta je ta yi wa Sumayya shine babban al'amarin da yake tayar mata da hankali. Ba ta taɓa tsammanin cewa mahaifiyarta za ta ba da goyon baya a ruguza mata zaman aurenta ba. To tunda Yarima Ali ya shigo take kallon fuskarsa, ba ta hango wani ɓacin rai wanda ya shallake tunaninta ba. Sakin ranta ta yi masa barka da zuwa, ya amsa mata yana bin falon da kallo. Kanta ta sunkuyar ya zuwa ƙasa tare da faɗin, ka yi haƙuri da abin da ya faru jiya. Shiru Yarima Ali ya mata bai tanka mata ba, ta sake maimaitawa, don Allah ka yi haƙuri. Ya dube ta tare da faɗin magana ta wuce. Ina fatan ki gyara halinki sai ki zauna lafiya. Matuƙar kina so ki zauna lafiya da ni to sai dai ki gyara halinki. Ajiyar zuciya Gimbiya Lawisa ta sauke ta ce insha Allahu zan kiyaye. Miƙewa Yarima Ali tare da faɗin ni zan tafi sai da safi kenan. Gimbiya Lawisa ta miƙe tare da raka shi bakin ƙofa har da cewa a gayar mata da Sumayya. Yarima Ali ya ce za ta ji. Yana fita daga sashen Gimbiya Lawisa kai tsaye sashen mahaifiyarsa ya nufa. Sun jima suna fira tare da ita kafin daga bisani suka yi sallama da juna. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka mana kwamen a farko-farko tun daga na 1 har zuwa na 5. Shashida da Abubakar ke da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 75. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Hauwa Jidde ke da kwamen na 2 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 75. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Maryam Sale daga garin Tawa a jamhuriyar Nijar ke da kwamen na 3 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 75. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Asama'u daga Riyadh ke da kwamen na 4 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 75. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Shamsiya Nasir Usman ke da kwamen na 5 a cikin littafin Ƙwarya tabi Ƙwarya kashi na 75. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shirin ga waɗanda suka yi mana kwamen tun daga na 6 har zuwa ƙarshen kwamen, da ma waɗanda ba su sami damar yi mana kwamen ɗin ba. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga masu buƙatar sauke littattafai na karantawa za su iya ziyartar mu akan adireshinmu www.arewamagicnews.com.ng.